Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da bidiyo akan yadda za ku yi updating na ainihin wayarku. Za ku ga mutane da dama wayoyinsu suna buƙatar a yi updating ɗinsu, amma mutum ko in ce ba su san yadda za su yi updating na ainihin wayarsu ba. Shi dai updating yana da matuƙar muhimmanci ga waya. Za ku ga wayoyi da dama ana amfani da su suna maƙalewa, ko kuma akwai wani abu da wata wayar tana da shi wata ba ta da shi. To dalilin updating kenan. Za ku ga sun yi kamar akwai new version akwai old version. Old version kana iya ganin babu zanda misali a waya, sai ka ga new version akwai zanda. To idan kana buƙatar a ce mai zanda kake so, to dole sai dai ka je ka yi updating ɗin wayar. Ma'ana a wancan version ɗin da suka yi babu wasu abubuwan da ke a sabon version. To shi ya sa updating yake da muhimmanci. Idan ka yi shi, za ku ga mafi ma yawancin wayoyi kamar idan waya akwai system software da kuma application software haka, za ku ga wasu wayoyin ba sa buɗewa saboda dalilin an yi ƙare-ƙare a shi file ɗin ba tare da sun sani ba. Za ku ga ka shiga application ya ce ma ba zai ba, ko kuma not install, saboda updating da take buƙata. Akwai abubuwan da aka ƙaƙƙara a wannan file ɗin wanda kai tsohon file ne ba ka da shi. To amfanin updating kenan. Za ku ga an ƙaƙƙaro abubuwa, idan ka yi updating za ka ga application sababbi ma waɗanda su can kamfanin suka ƙara, za ku ga sun ƙara a cikin wayarku. To yanzu abin da za ka yi wajen yin updating shi ne za ka yi scroll down, akwai inda aka rubuta system, za ka shiga inda aka rubuta system, nan gurin kenan, nan ne gurin updating. Za ka taɓa system. Bayan ka taɓa system akwai inda aka ce system update, ga ya nan system update, za ka taɓa system update. Idan ya kawo ka nan gurin, ga inda aka ce online update, wasu wayoyin ba system update ake rubutawa ba, ku kula da kyau. Yawwa, za ka shiga online update kamar haka. Za ka iya searching ɗin ma system update in a search bar ne, akwai search bar misali nan gurin. Wasu wayoyin akwai searching a nan kamar nan gurin, wasu kuma alamar search bar ne, wannan search button ɗin nan. Yawwa, sai ka hito misali, bari in shiga hanyar da na saba, ga nan system. To sai ka taɓa inda aka rubuta system update. Idan ka taɓa system update, ga nan online update, za ka taɓa kamar haka, sai ka ce continue. Bayan ka ce continue za ka jira shi. Za ka yi check for update, ma'ana ka yi checking ka gani har yanzu tana buƙatar updating ko ba ta buƙata. Nan ake checking a gani. Idan kuka kula suka ce your system is up to date, suka ce Android version 12, Android security update November 5, 2025. Suka ce kuma a ƙasa last successful check for update. Na yi checking na update ɗina ƙarfe 10:09 na yanzu kenan. Yawwa, sannan kuma abin da suke magana a nan shi ne har yanzu dai, ma'ana har yanzu ba a sake updating ɗin ita wayata ba, ma'ana daga can kamfani ba a saka sabon wani abu ba tun daga 2022 har yanzu ba a yi mata ƙarin wani sabon abu ba wanda zan yi updating ɗin wayar. Inda an yi ƙari, ma'ana an ƙara wani file ko wata application ko wani tsari haka, to zan taɓa check update. Idan na taɓa check update za su ce min to akwai abin da aka ƙara, sai in yi update. Kun gani inda akwai za su ce min akwai, to saboda babu ba za su nuna min da akwai ba. Yawwa, nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan ne farin haɗuwarka da bidiyona, to ga alamar following, ga alamar subscribe, ga like, ka daure ka danna mun. Mu haɗu a bidiyo na gaba.